hankali. Shi yasa Ubangiji ya kore, kun ga nassi da dama inda su kafirai saboda tsananin kafurci da tsananin hasada suna faɗi da baki wai annabin Allah mahaukaci ne, irin aikin da ya zo da shi ya fi ƙarfin a ce mahaukaci ya yi shi. Ni'ima ne na Ubangiji Allah ya baka, sa'an nan ya ce wa inna laka la'ajaran ghaira mamnun, lallai kuma ka sani aikin da Allah Ubangiji ya sa kan gara kana da sakamako na lada da Allah ya ajiye naka ne gairu maqtu'in, ba zai yanke ba. To cikin sifan kuma da Allah zai sifata annabi sallallahu alaihi wasallam yace innaka la'ala khuluqin azim bi dhammil kha'i, yayi rantsuwa kuma da ce kana kan tadodi ɗabi'a masu kyau masu girma. Maluma sun faɗakar da mu da suke gaya mana rayuwar mutum irin baiwan da Allah ke bashi yana da yawa, akan ba mutum sarauta, akan ba mutum ilimi, akan ba mutum wani alfarma, akan ba mutum yawan rai, amma duk irin abin da ake bukata a cikin rayuwar mutum ba kaman Allah ya sa ka zamanto kana da halin kirki na zama da ‘yan uwa. Wani walet ne ke mu da kowa haka? Wani shekara mun yi zance da ku na kawo muku kasidu wanda maluma suka yi a cikin halin rayuwar mutum, a same ka kai mutum ne mai son mutane, wanda bai da girman kai, wanda bai da ganin kanshi, wanda bai da son a sani, wanda bai da mugun nufi, wanda bai da wani keta a cikin ƙahon zuciyansa, wanda kuma bai da wani yaudara. Suka gwada mana kaman samun haka shi ake bukata, komin ilimin kan baka da halin kirki banza ne. Mun yi zancen nan can inda alkur'ani ya fara sifata annabinmu da kyakkyawan hali, ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum cikin surata ala imran walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Hanna ce muku ma dukkan shugabanni na duniya wanda za a ce dai ra'is daula ne, in ma mulkiya ne, maliki ne, in ma jamhuriya ne a ce shine presidentin ƙasa, abin da ya kama tun daga wannan har ƙasa wanda yake zai shugabanci jama'a ayan ga ya kamata ya je madarsansa zai mai amfani da kyau. To nan ne muka kawo muku kasidan da malam yayi mana wa'azi yace inni la tutribuni al-khilal karimatan tarab al-garib bi audatin wa talaqi wa yuhizzuni dhikru al-muru'ati wan nada bayna ash-shama'il mhizzat al-mushtaqi فالناس هذا حظه مال وذا علم وذاك مكارم الأخلاق فالمال ما لم تدخره محسنا بالعلم كان نهاية الإملاق والعلم ما لم تقتنه شجية تؤذيه كان مطية الأخفاق لا تحسبن العلم ينفع هده حتى يتوج ربه بخلاق. tsohon karatu ne muka kuna kuma zai amfani. Malam ya ce tadodi na irin halulluka da Allah ke ma mutum baiwa suna da yawa, halolin kirki masu daraja masu alfarma suna sa mini farin ciki da murna, kamar yadda mutum ya bar ƙasansa ya yi tafiya mai tsawo ya daɗe yana tunane da iyalinsa, iyali kuma na cikin tsananin kewa, suna fatan ran da za a ce gawa ne ya zo. Karam gaba ɗaya sai gashi ya sallama, aka ji muryarsa ana kaman wani ke zuwa, a ta da kai ko gashi ya shigo gida. Shi ne tsarabal garibi bi audatin wa talaki, irin murnan nan da farin cikin da bako kan yi gashi ya komo gida, gashi kuma ya haɗu da iyalinsa. Sai ya ce wai hizzini zikirul muru'at, mutunci da aikin kirki na ya kamata. In ana fira wani ga irin halinsa, wani ga irin kirkinsa, yakan girgiza ni ne ya sa ni farin ciki da munna. Balle a ce wani kuma mai yawan kyauta ne, mai yawan alheri. Baina shama'ili hizzatal mushtaqi, tsakanin tadodi irin yanda wanda ke da tsananin bege yakan girgizo. Sai ce fannasu kaga mutane, haza wan hazzuhu malun, na shi rabo a cikin rayuwar duniya ya katari ya daɗin kai ya tara ɗimbin dukiya mai yawa. Waza ya ce wanga kofa ilimin rabonsa cikin rayuwar duniya ya daɗin kai ya tara ilimi mai ɗimbin yawa.
wanga kuwa fa ya tara halin kirki na iya zama da mutane. Yace haka na kasa mutane kashi uku, to zai walwale mana kowa yanda nashi zai kare. Sai ce falmalu, kaga in dukiya ka tara malam taddakhiru, in baka kiyaye kai tattali ka iya adani ka iya kashewa ka iya bukata ba, ƙarshensa za ka tsiyace ni. To da ilimi ake sanin irin wanga al'amarin, saboda shi ilimi ya fi tara ɗimbin dukiya, kai da ka tara ilimi ka fi wanda ya tara ɗimbin dukiya. Sa'an nan ya ce mana kuma fal ilmu, to ilimin kuma da ya fi dukiya malam taktanihu sajiyatun tu'ulihi kana matsiyatal ihfati, in ba a naɗa mai rawani na halin kirki na iya zama da mutane da nagarta mai ɗimbin yawa ba, ka hau doki ne da yake cikin sukuwan da kake yi linzamin zai gutsire ya kifar da kai, ba wanda mutane ke saurin renawa su wadakanta shi kaman kai da kafi su ilimi suna ganin ka zama annabinsu. Kan tilas ga masu so masu ƙauna ga kuma mahasada, don malami ya fi kowa mahasada. Yau inda ka wayi gari kaga kai kana da atakuletan ka guda, da jin wani atakuletan sa 30 ne, kai da kanka ka san mazaunin ku, amma sai kaga mutum gashi da kuɗubi suna zaune, kai kira baki ma na mai wuya, amma kana ta da komada kai ma malami, haka na neman jayayya da shi, ko ba haka duniya yake ba? To shi yasa malami ya fi kowa ganin bane. Ce to in baka samu hali na ɗabi'a mai kyau ba, yanzu zaka kife, za a walakantar da kai. Sai ce la ta sabanna ilma yanfa'uha da kar ya karsu a zuciya. Ilimi shi kadai tsiraransa ya yi maka amfani, hatta yi tawaje rabbuhu bi khalaq, shaidai in an naɗa maka rawanin nan na kyakkyawan hali, tadodi masu kyau. Shi yasa Ubangiji bai yabi annabi da annabcin da ya bashi da ilimin da ya bashi da menene ba, sai ce wa innaka la ala khuluqin azim, iyakan shi kenan. Sannan ya ce fasa tufsir wa yubsirun, ka ji ka gani irin abin da suke yi sakamakon da za a yi, irin kuma abin da na sa ka kai da mumunai kuke yi sakamakon da za a yi muku. Wa yubsiruna, haka su ma kafuran masu gaddama suka kiya kirikirin, su ma sun ji sun gani irin sakamakon da za a yi makowa. Daga cikin ku za a ga ayyukumul maftun, wane ne daga gare ku ya kasance yana tare da rashin hankali bai da rabo, zuwa gaba a ganin ƙura ya kwanta. Sannan ya ƙara cewa inna rabbaka huwa alamu biman dalla an sabilihi wa huwa alamu bil muhtadin, ubangijinka shine masani. Don a alamu ala fil tafdil, bai ruwa a haɗa Allah da wani a auna su a ce to wani ya su wani, kai matuƙa ne dai cikin gwada mana Allah masani ne kawai. Don haka ba su fassara shi da wannan ma'anan, sai su fassara shi Allah shine masani, ya fi kowa sanin wani abin da yake kai daidai ne, shi ne mai kyau, ya fi kowa sanin kuma wani abin da yake kai kuskure ne ba daidai ba ne. To Allah ya san kaman shi ya aiko maka da manzo, ya zo da wahayi, abin da ya gwada makan daidai ne, wanda ya bi wannan shi ya rabonta, shi ya tsira, bukatansa ya biya, wanda ko ya kauce ma wannan shi ya tabe, shi ya yi hasara. Sannan ya ce fala tuti'il mukazzibin, masu ƙaryata gaskiyan da wahayin da ya zo maka, kar ka yadda dukkan wani yaudara, dukkan wani neman yadda za a yi su shige maka tare da munafunci, ka ta karkare ka tsaya tsayin da ka karkayalla. Fala tuti'il mukazzibin ya zo da magana ashe, yaya aka yi? Sun shirya wasu abubuwa da yake in suka kawo ma annabi, saboda ganin watakila annabi mai son duniya ne, mai son girma ne, yana bukatansu da su bi shi, ya samu goyon baya, suka shirya abin su kawo. Shi yasa wahayi ya riga su, karka ji karka yadda, karka bi abin da suka ce. To haka kuma malami duka ina Allah ne da annabi, shaidai a bi shi, amma ba shi ya bi ku ba. Duk wanda ya fi ka wayewa ya fi ka sani, shaidai kai ka bi shi, don shi ke rike da fitila cikin duhu. Kai da baka kai shi ilimi ba, inda kuke tahiya daga rami sai ƙayoyi sai macizai sai kwalabe, abin da zai ji muku ciwo. Don haka in ka ga malami yana bin ra'ayin jama'an da ke bin bayan shi, to mai son daraja ne kawai da son suna a ce shi ne wani, amma ba ilimin, ko akwai ilimin kuma ba na Allah ba ne.
na taɓa yi muku misali, kun taɓa ga bature ya zo ƙasanku ya yi koyi da wani abinku kan duniyanci ma kenan, saboda bature ya ƙware ya waye ya iya shirya zaman duniya, dai ku yi koyi da shi ku bi shi. To bature ya kai Allah da annabinsa ne ko yana da littafin da ya kai alkur'ani? Don haka malamin shaidai a bi shi, in ka ga ya komo shi ke bin al'ummansa wajen. Don haka aka ce fala tuti'il mukazzibin, me yasa aka ce ma annabi maza karka bi su, yace wa dulau tudhinu fayudhinuna, sun so ne da su yaudare ka, mudahana, su bayyanar maka da abin da ranka ke so, na gwada sun yadda da abin da ka zo da shi. Taron rundunan jama'a da gaggan attajirai da masu daraja da masu alfarma, in suka bayyanar da haka, in ka yadda musu, a cikin haka su shirya maka abin da suna su rai ke so ka bi su don a ji daɗin zama da suna. To tun ba su shirya wannan yaudarar su zo su yaudare annabi ba, sai Ubangiji ya sanar da annabi ga nufinsu don su yaudare ka ne kurin. To duk abin da za su shirya ba gaskiya ba ne, suna so su samu su yi yaudara ne in ya so a bi su. Shi yasa aka ce lautu dihinu fayudihinuna, in ka tausasa ka ga gaskiya ka kiya don saboda ka samu masoya ka samu goyon baya bukatan kai biya, to ba a kai ko ina sun lalace ma, sun yaudare ka. Annabi bai yi waye haka. To Allah na gwada mana irin tsananin kulawansa da manzonsa, da yanda ya kiyaye shi, da yanda ya san gaibu, da yanda alkur'ani kominsa gaskiya ne. Shi yasa wahayi ya riga zuwa. Mu ƙananan masu imani dan daga baya mu riƙe abin da gaskiya, wata rana in Allah ya waye maka kai ka san ga gaskiya, kar ka yarda da wanda zai zo maka da yaudara. Sa'an nan da ya gwada haka sai aka ce kuma wala tuti kullu hallafin mahin, ka yadda ka bi ka ji zancen wanda yake shi bai da wani abu sai tsananin yawan rantsuwa kan ƙarya, gashi kuma mahinin ɗan banza ne, walakantacce, haƙirin, hammazin masha'in binamimin, mai yawan yi da kowa, mai yawan gwada aibin kowa. Shi ya gwada kowa kake sai ya gwada faɗuwanka, ya gwada aibinka, she ya yi suka zuwa gare ka. In kun haɗu da shi ya kai matsayi na tsananin ƙeƙasan zuciyar da kowa kake iya yi maka yanke koko ya ci mutuncinka bai shakkan komai, yana takama yana ƙaba. Ba wani mai daraja, ba wani taƙadari, ba wani fitsararre mara kunya sai shi. Kar ka ji wannan. Sa'an nan shi ne masha'in binamim, yawan kai kawunsa duka ya yi ɓanna, ya ɗauki zancen wan ya kai ma wan, ya ɗauki na wan ya zo ya kamo ma wan, ya kama gashin ƙe ya kulla da na gaba. Don dai wai in yayi haka ya zama bajini, ya zama zarimi, ya zama abin tsoro. Kuna gudun kai ya kulla sharrin da za a yi tashin hankali ba a samu zaman lafiya ba, to cikin haka ya samu jalli kenan, ya samu buwaya kenan, ya samu ƙasaita. Cikin jama'a ana samun haka. Haka kuma cikin iri, akwai irin da yake su rayuwarsu abin da suke bajinta kenan, suna buga kirji da shi. To waɗanga dukan ka san Allah kyale su ƙarya ne, kar ka ji tsoron komin su, kar ka gudu zuciyarsu, kar ka nemi daɗin ransu, ka yi tsiya da kai da su, an ƙare bukatan kai biya. Amma an ka ji tsoron su, duk irin abin da kake gudu nan shi za su riƙa yi ma, don jallin su kenan, abincin su kenan, ba su yarda ko abincin su ya ƙare. In kai mai alheri ka tare shi daga wanga kofan ya koma wanga kofan, in ka tare shi nan kai mai alheri ya koma daga wanga kofan. Kuma ba a karewa ji da shi da tattalin da shin da kake yi da gudun karye maka sharrin, zai shuka maka sharri da yafi kowa. To su ne irin waɗanga mutane. Sannan ya ce manna'in lil khairi mu'tadin afimin, za ka same shi dukkan abin kirki za a yi shi sai ya hana, kuma abin da Allah ya bashi na alheri shi bai ba da haƙƙin Allah ciki. Za ka same shi mu'taddin, dukkan aiki na zalunci, ya saɓi Allah, ya saɓi abokan zama, ya saɓi abokan haihuwa, yana cutan kowa suka haɗu za su yi haraka, shi ya cuci mai shi. Asimin, mai tsananin saɓon Allah, utullin, wasan za ka same shi bar dai gashi nan ƙato, ya cika wuri bai da kyakkyawan kamanni ba. To sifa 8 kenan, ba da zalika zanimin. Bayan haka ma ƙarya ne da ake ce wani ne ubansa, ƙarya ne ba baban shi bai. Ka ji alƙur'ani mai tona asiri.
shi ne Ibn Abbas ya ce tun da muke alkur'ani bai taɓa sifatan mutum ya zarge shi kamar yadda ya zargi Walid ibn Mughira ba, shi ke da wanga sifa. Da nassin alkur'anin ga ta sauka ya zare takobinsa ya je tarar da uwan. Shi Ubangijin Muhammadu nan ya zo da wani magana, maganganunsa 8 duka na duba daidai ne yana jikina, amma na tara nan yana gare ki, gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Sai ta ce gaskiya ne. Asalinsa ashe daga waje ta ɗauko shi, saboda wai uban nasa yana da ɗimbin dukiya mai yawa, shi kuma bai da cikakkiyan lafiyan da za a samu iri da jininsa inninun ne, shi ne ta zagaya akwai wani cikin makiyayan uban aka ce ɗan shi ne don saboda dukiyan nan. An samu shekara 18 ana gaddama abin, daga baya ne manya suka rinjayi baban ya huce ya yadda ya maishe shi cikin iyansa, to shi ne Larabawa ke ce mai da'iyyar. To wanga shi zama tsohon zance, don haka sha'anin bayan Allah ya zama babban al'amari mai ban tsoro. Bayan da za a yi cikin mutum 100 ka samu mutum 97 da suka tsaya tsayin daga ba su ƙi kowa ba sai mutumin Allah da yake in ka bincika ka tara asali ba su da su sosai. To har wasu zantuttuka kuma da ya zo ma mai yawa malumma akan irin fatawan da suka yi irin iya haka. To daga baya ne dai aka samu malumma waɗanda yake sun tattara komai suka yi nasu fatawa da yake shi ya kwantar da hankalin mutane. To lokacin da uwarsa ta gwada haka da ya san lalle ko abin da alƙur'ani ya faɗi gaskiya ne. To in ba mara rabo taɓaɓɓe ba, duk irin ƙazamin abin ganka ce la ilaha illallah so ɗaya kafi kowa, amma ya kiya. Shi ne Ubangiji ya ce, shi wanga mutum abin da ya ruɗe shi, ya sa ishin irin wanga ta ƙadarci, da ƙin ji ya zamanto duk abin da aka gaya bai yadda ya fi kowa ta da hankalin masoyina, saboda ganin an kana zamalin wa banin. Duk garin ya fi kowa kuɗi, duk garin kuma ya fi kowa ƙiya, ba yanda za a yi samaruna su taru. Matasa mutum 2, 3, 4 baka tara akwai ɗansa cikinsu ba, sannan ga arziki ga wadata. Abin da ya ruɗe shi kenan har ya zamanto idza tutula alaihi ayatuna qala asatirul awwali. Ko da yaushe ana karatu wahayi ya sauka sai ce wanga labarai ne da muka saba ji da aka zazzana irin gatana nan na mutan farko da ta wuce, shine Muhammadu ya je kiyaye zo ya tara ku yana yin da. Har ya kai fagen lokacin da wahayi ya sauka ana wa'azi, she su kuma su kawo wani gwanin yawon duniya wanda ya iya ƙarya abin da ya ji da wanda bai ji ba, da wanda ya gani da wanda bai gani ba, shi ma ya zo yana ce in dai wanga daɗin baki ne da iya shirya magana na fira mai daɗi, mu ma muna da wani gwani ya zo ya ce mana. Shi ne Ubangiji ya ce to shi wannan da kake gani taɓaɓɓe ne mara rabo, amma farkon abin da zai yi mai nasimuhu alal khurtum, zai mai alama na aibi wanda yake kuma fili kiri kowa ya gani. To yakin Badar na farko sai Allah ya kaddara aka fece hancinsa, ka san hanci bai koyuwa ga shi garau. Sa'an nan saboda a kazanta al'amarinsa ba a ambace shi da anfu ba, sai aka ambace shi da sunan hanci na naman daji, shine giwa. Hancin giwa ake ce mai khurtum, na mutum a ce mai anfu. To sai aka ce sanasimuhu alal khurtum. To Allah ya mana tsari da mugun kai, Allah ya kiyashe mu da jayayya da abin da yafi karfin mutum. Ubangijin Allah da rahamansa na da yawa, komai da yake gaskiya ne ya gwada mana, abin da yake zai amfane mu ya gwada mana, abin da yake ba gaskiya bane ya tsawace mu, abin da yake cuta ne ya tsawace mu ya hana mu. Don haka mu kiyaye ya zama tutukan da ake gaya mana muna maishe shi ya zauna cikin kafin zuciya, kwakwanya na tunane. Allah na yi mana ilhami mu kama abin kirki mu guji abin banza. Allah mana tsari da mugun kai. Sa'an nan sai Ubangiji yana mana misali wani irin bala'i da musiba da ya saukan ma waɗanga, ya yi mana misali da wasu mutane daban kuma da suka yi wani shishigi. To su waɗanga mutanen da suka yi shishigin aka yi musu azaban saboda albarkan imani da ya sa suka ji tsoro suka tuba zuwa ga Allah. Allah ya musanya musu da irin bala'in da ya saukan musu. Su waɗanga mutanen kuka duba cikin shari'a kun gani iya ne,
aka gwada su uku suka gaji gona wanda yake gonan sifan shi dai kamar aljanna ne, dukkan dangin ɗiyan itace da za ka shiga gonan ka shekara ba a shana tare da kai baka mutuwa da yunwa. Dangin ɗiyan itace ɗanya wanda yake Allah ya nufa ta tsira ta yi ɗiya ta ƙosa ka ci, ya yi maka amfani cikin jikinka fiye da amfanin tsokan nama da madara ga sunan. Sannan ƙoramu na ruwa da aka yi su don abin an yi mai tura'at irin na shayar wannan, kowane ika ga ruwa na kewayensa, ruwa garau mai sanyi mai daɗi ka ci ka sha bayan ka ci abinci. Shi mutumin ga ashe mutumi ne na Allah, yana da imani. Shuke-shuken gana shi da ya yi kowane shekara in lokacin girban abincin gonan ya kai sai ya yi gangami duk talakawan ƙasan gajiyayyu mayunwata waɗanda yake ba su iya su yi noma, ana gayyatar su duka su zo. In sun zo abincin da kanshi ya kakkaɓo ya faɗi su tattara wannan, wanda aka zo girba galma da ya sharo sai wanga ya saura, to wanda ya sharo ga shi ne nashi, wanda ya saura jikin zangarniyan itaciyan talakawan nan akwai masu ƙarfi ta ce su hau su yanke wannan nasu ne. Sai in kaga dai irin alherin da yake bi da misali, aka saba da haka, kowa na farin ciki yana murna, ana ala salbarka Allah ya saka da alheri. Ana nan shi zo ya rasu, da ya zo ya rasu ɗiyansa suka gada, da ɗiyan nasa suka gada shaidan ba ya san banna ba, yana son ya ja mu talakawa bala'i, she so matsarsa a cikin zuciyan ɗiyan nan nashi, ku da babanku kun zama ɗaya, abinda babanku ke yin ga kaga ai shi babanku shi kaɗai ne, kuma ku kaɗai ya haifa, yanzu ko ga kun ga ku uku kurun ya bar muku gona kaɗai guda, bayan haka kuma gona gudan ga za ku zo ku zuba iyawa, san irin iyan da za ku hayayyafa ma masu tulin yawa su fi ƙarfin ku, irin amfanin ga da ke cikin gona da babanku ke yin kaza, sai yana raya musu in sun yi haka nan sun yi gasa sun yi takara da ubansu, madadin ya raya musu uba duka na fatan ɗansa ya fi shi cikin cinikinsa. Ba shi suka kare ba suka ɗauki batun shaidan suka sa rai. Akwai ɗaya da ya fi su imani cikin yaron ya ce, ni dai abin da na gani dai ya kamata ɗa duka ya bi kufan ubansa. Abin da babanmu ke yi mu dogara kan yi, Allah ke wadatawa. A ce yau don ba babanmu abin da ubanmu ke yi mu kasa yi, ai ba yi bai kyau ba kenan. A malantu, sai suka fi shi a galabiya. An ce wanda ya mutu ya tashi, ka ce a'a. Ka ce ƙarya ne, in ya tashi wani rana mai shi zai tashi. Tambaye shi man, to wani rana Allah nan naka ya gwada zai kashe ni ya kai ni ilmin sakamako. Dodo, yanzu ka ga mutum ya shiga cikin rai, ya shiga cikin ko, don an faɗi, inda sun buga ƙirjin da suka ce, to Allah nan naka da ya ce in mun mutu wata rana ya tada mu, ya gwada ranar da za mu mutu mu gani. To da yake mutuwa dodo ne ba su tara wannan ba sam nema. Sa'an nan sai Ubangiji ya ce mana, sakamakon da za a yi muku ni na san ranar da zan hura muku rai yi muku, ku dai ku yadda tun yanzu masu daɗin kai masu rabo sun ji sun gani, marasa rabo ko sun kiya, har ya kai ranar da aka ce maka yau ja'at sakaratul maut bil haqq, magagin mutuwa ya zo ma mutum da shi kanshi ya yanke kauna. Kai abin nan yana da firgita, yana da ban tsoro, balle kai mummuni ka san mutum rayuwansa ban da sharri bai kulla wani abu ba, ya kai fagen lokacin da shi kanshi ya yanke kauna daga rayuwa na duniya, balle ka huri baki ɗaya ka mummuni. Muna gani kuwa a ce baka wani kafin ya mutu sai da ya wasiya, Allah kiyaye. To a wannan lokacin ne aka ce mana falamma ra'au zulfatan, lokacin da suka ga gashi ya zo qariban minhu, kusa si'at wujuhul ladzina kafaru. Akwai qira'a suyi'at bi ibdal dhammati kasra, duka ma'anansu guda ne, mabniyun lil majhul. Allazina wa'annan da yake kafaru suka ki yadda da la ilaha illallah muhammadur rasulullah, saboda tsinkayan abin da za a yi musu sakamako, hankalinsu kan tashi, rai ya ɓaci, har ka ga alaman ɓacin ran nan ya zama kamar duhun abu bisa kan idanuwansu.
lokacin kuma mala'iku da ke tare da su zare rai suna ce musu hadha alladhi kuntum bihi tukazzibun, abinda kuke ƙaryatawa a ce kaza sai a ce ai shin kenan, ba sai an gaya musu wasu da kansu sun san shi ne, to a ƙara kuma musu takaici. Da kuke cewa ba za a hura muku rai a muku sakamako ba, shi ke ga kuke ganin. Sa'an nan da suke gaddama suna kiyawa suna gaddama, ka tambaye su zan tambaye ku bani labari in a halakani Allah wa man ma'iya. Yau da Ubangijin zai nufa ne da a ce abin gada nake saukan mini da wani musiba, ko da kuke nan daga cikinku akwai wanda zai iya hana shi, ko kuwa a'a ya ce zai ji kaina ya sa ni cikin abin da ya sa ni ga na daɗin kai da rama, ku da kuke tare da mu da waɗanda ke tare da ni, ku ka wurin ga da kuke kiyawa ku iya. Kaga waɗanga ayoyi ne da ya wuce da dama ana tambaya, su kansu sun san ba su iyawa. Sa'an nan sai ce to ku yanzu kahurai da kuka kiyarda, man yujirul kafiri min azabin alim, ku kahurai wane ne zai kubutar da ku ya tsamar da ku daga barin azaba mai tsananin raɗaɗi? Su kuma ba su da abin da za su ce, la mujira lahu, su ba su iya su gwada su ce wane ne, su kansu sun san ba mai shi. To sai annabi ya ba su jawabi, in ban da Allah nawa da kuka kiyardan, da yake shi ke da ikon komi shi zai iya, shi ne mai tunkuɗar da musiba ga barinku, shi ne mai tabbatar da musiba kanku. Ce to mu wannan Ubangiji huwar Rahman, shi ne mai tsananin jin kai da rahama, to amanna bihi mun ba da gaskiya mun yadda, sa'an nan wa alaihi tawakkalna mun dogara a gare shi cikin harkokinmu duka, ba wanda muka sama ido in ba shi ba. Fasa ta'alamuna ko fasa ya'alamuna man huwa fi dalalin mubin, da sannu ku ji ku gani ku sakankance wake cikin ɓatawa da take garau, batan da yake kuma ba alheri bayansa. Sannan ku mutan Maka, garinku ba rafi ko ɗan ƙorama ko ɗan fadama, iyakanku da kyar ku samu rijiya, in ka bibbi ma ka tara samun wani rijiya dai da ruwa ke ciki ƙasan Maka da ake jayayya da su a cikin wannan gari in ban da Zamzam ba wani. To sai aka tambaye su, inda za a ce ya juya kafin a waye gari ga ma'ukum ruwan gana ku da kuke sha gauran ya kafe, da ya kafe nan duk gari ba a samun daidai da ruwa motsa guda da za a sha balle da huwa balle wani bukata. Faman ya atikum bi ma'in ma'in, wa gare ku mai iko da zai kawo muku ruwa mai idon ruwa ƙorama da yake gashi yana ɓuɓɓukowa. Wane ne mai shi? Jarin ku lura mai gudana, tanaluhul aidi waddila'u, wanda yake za a samu hannu na iya kamfata ya sha, ana sa guga kuma ciki a ɗebo ana sha kama ikum aila ya ati illa bihi Allah. Jawabin da za mu ba su dai ba mai iya kawowa wannan sai Allah, amma an samu takadari daga cikin sai ce ga sobur da tinka ga kuma ƙatin samaro na mazaje majiya ƙarfi, shi zai kawo mana ruwa. Mutan da sun yi fama, Allah Ubangiji ya kiyaye mu da mugun kai, Allah ya ƙara mana son annabi.